Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da PS News Hausa. Jami'an JTF sun damƙe ɗan Boko Haram sun shege uku kan hanyar Maiduguri zuwa Damaturu. Jami'an JTF a arewa maso gabas sun kama wani ɗan ta'adda da ransa sannan sun halaka uku yayin da suke tsaka da satar kayan abinci a titin Maiduguri zuwa Damaturu. Wata majiya ta bayyana yadda lamarin ya auku da misalin karfe 3:30 na yamma kusa da Dewa. 'Yan ta'addan sun harbi wasu manoma inda suka halaka biyu sannan suka ji wa ɗaya rauni. Kamar yadda kwamandan rundunar Saminu Audu ne ya jagorance su inda suka ritsa 'yan ta'addan da lambo tsakanin Mainok Jakana suka yi musu lugude. Jihar Borno, jami'an tsaron haɗin gwiwar CJTF wata ƙungiya 'yan sa kai masu taya sojoji ayyuka a arewa maso gabas sun kama wani ɗan ta'adda sannan sun halaka uku suna tsaga da satar kayan abinci a gona da ke kan titin Maiduguri zuwa Damaturu. Kamar yadda jaridar PR Najeriya ta tattaro bayanai akan yadda 'yan sa kan suka yi wa 'yan ta'addan kwanton ɓauna suka ritsa su suna sata. Shin kana da wani labari da kake so a yaɗa maka shi a duniya ko kuma abin da yake faruwa a unguwanninku? Za ka iya turo mana sako akan pof7@gmail.com. za mu duba ingancin labarin sannan mu yaɗa shi a duniya. Wata madiya ta sanar da PR Najeriya cewa 'yan ta'addan sun kai wa manoma farmaki a ranar Alhamis da misalin karfe 3:30 kusa da Daiwa. Kamar yadda majiya ta shaida, 'yan ta'addan sun harbi manoma inda suka halaka biyu yayin da suka ji wa ɗaya rauni. Sai dai kwamandan rundunar Saminu Audu ya jagorance yaransa inda suka afka 'yan bindiga a lambo tsakanin Mainok Jakana kan titin Damaturu zuwa Maiduguri. Bayan kai musu farmaki an halaka 'yan ta'adda uku sannan sun kama ɗaya da ran shi. 'Yan ta'adda ragowar 'yan Boko Haram na ɓangaren Abubakar Shekau ne waɗanda suka kyaɗa kai da ISWAP sun dogara da fashi da makamai da kuma garkuwa da mutane don samun yadda za su rayu. Ƙarshen labarin kenan da ya zo muku daga www.psnews.com.ng. za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta. Idan a Facebook kake kallon wannan bidiyo ka yi ƙoƙari ka danna mana following, idan kuma a YouTube kake kallo ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribing domin kasancewa tare da mu.